wato sai ta jaye kaushin nan wannan wa'ibin zamanin da ko musubbin zamani duk abin da ya taso min sai in tallabu dukiyar nan wato sai in yi maganin waɗannan musubbu da ita. To kala sai an hushe ce mai izan sannan ko in dai don haka na kaga tara dukiya ta da'uhu za ka mutu ka bar shi liman la yahmadu ka ga wanda baya gode maka wata ridu ka tusga alaman la ya'ziru ka bisa ga wanda baya maka uzuri shine ubangiji. Ya hasibu shi dan adam yana zato li jahilihi saboda jahilci ne annama lahu cewa dukiyar nan tashi a haladahu wato za ta dawwama shi duniya ai ja'alahu zai sanya shi halidan da goban mai la yamutu bai mutuwa abadan har abada. Izhubul mali don sun dukiya a gafalahu ya rafkanar da shi anil mauti daga mutuwa saboda sun dukiya ai ya rafkanar da cewa ana mutuwa. Au dawwala amalahu koko sun dukiya ya tsawaitar da guri nai hatta kana ai ya zanya amalu yana aikata amala man la yazmul mauti irin aikin wanda bai zaton mutuwa min tashdidil arkan shi ne tsaurawar da rukunnan rayuwa ta na abubuwa na yana ci da sha da sura da sauransu duk shi na tsaurarawa gare su wata shidil bunyani da kuma karfafa ginoni sai gina gida gashi nan ba san iyaka ba. To duk wanda ka haka nan kenan kamar dai bai zaton ana mutuwa kenan don yana zaton ana mutuwa to ba shi waɗanga abubuwa kamar liman sa da zo Dubai wato bayan ya dawo cewa daga gidaje Dubai da kuma wanda aka harkoki ya ce wai ko mutanen ga suna tunanin ana mutuwa ce wai ko sun san ana mutuwa ce irin waɗanga gidaje da harkoki babu batun lahira duniya ɗaya ta an ka shagala da ita ya ce wai ko sun san ana mutuwa mutanen ga ce sai abin ya bashi mamaki don bai saba ganin haka nan ba Allah shi ya harta musu kalla la yunbazanna fil hudama kalla aha radun fatsuwana an kai lahu gare shi an hisbani daga zaton gana shi cewa lalle dukiya tana dawoma shi bashi mutuwa la yunbazanna wallahi za a jewa shi jawabu qasamin mahzufin jawabin rantsuwana wanda an kai shayi ay la yuqra hadda wallahi za a jewa shi fil hudama ci a cikin wuta wanda ka kare duk abin da an kai jewa cikin ta. To shi huda mutumin asma'in nari yana cikin sunayen wuta ai allati ta haɗin ai ta kasiru kullama ulke fiha wadda kare dukkan abin da an kajewa cikinta jaza'an don sakamako na gugare shi. To ko ka karanta bisa ga tad'ifi ka ce allati tu haɗin wannan da ka kakkare ai tu kasiru wadda ka kakkare kullama ulke fiha dukkan abin da an kajewa cikinta jaza'an don sakamako lahu gare shi ala jaza'an don sakamako lahu gare shi fi kasri aradin nasi ga kare irlolin mutane da shike ba alazamme ba fi kasri aradin nasi ga kare mutuntocin mutane da shike jam'u irdin an gyara shi fi kasri aradin nasi fi kasri aradin nasi maimakon alazamme ba alazamme ba fi kasri aradin nasi maimakon alazamme sai a soke shi a sa fi kasri aradin nasi don sakamako gare ga kare mutuntocin mutane da shike. To shi ko sai a je wani cikin wuta wanda ka kakkare gabe ne gaba ɗaya. To wasu ira an aro an nabzu lafzin ga najewa lahu gare shi addalu mai gudi ala gayatil haqarati bisa matukar walakanta wa ma adrika yawmi sanad da kai mal huda matu menene a wuta wadda hakari abinda an ka jewa cikin ta ai man naru mi a wuta allati laha hazil khasiyatu mi a wuta wadda yake wannan ke banta ta tabbatar mata wadda hakari duk abinda an ka jewa cikin ta. To in baka santa ba na wallahi ita ce wuta Allah tafsirul laha wassalama an kai gare ta wala idafatu jingina wannan da an kai an ka dangana ta ga Allah an kace narul lahi to litazimi don girmamawa na wata hawili da kuma bada tsoro ma ana kawo musnad ilayhi shina mudafi wato don a girmamar da shi mudafi sai mudafin ilayhi sai shi girmama to dangana ta ga Allah a ce narul lahi to haka ne shina godin lalle babban wuta ta tunda an ka jingina ta ga Allah
kuma haka yana gudun ban tsoronta cewa wuta Allah ta ba ta wani ta ba ta Allah ta almukada wadda an ka sa al'allati aw kada wannan da Allah ya hazarta lil iftikami lil intikami don azabtawa wa ma auqadahu duk abinda Allah ya hasashi la yuqaddaru ba ya kaddara shi ba mai ya kaddara girma ne da ban tsoro ne allati wannan ta da yake taddale tana leko alal abidati bisa ga zukata ai tastawli alaiha bil ihraqi tana rinjaya bisa gare su da kone su wa alamu haradadinta ashaddu min alami gairiha shi an mai tsaini daga radadin waninta liludufiha don tafshinta ba bubbu take ba tafshi gare ta amma radadinta yayi shiga wani za sabar da haka na hassa ke bita bi zikiri da ambato wali annaha kuma don cewa ita wuta ma'adinin zunubi wato ita an ma'adinan zunubai duk zunuban da an kai to wurin da aka tattara su wato cikin wutan nan da aka kone masu su wa masadiruha kuma ita an matakayin zunubai liyakunal azabu don azaba shi zan alakar lima ta wallada min ha bisa gwargwadon abin da ka haihuwa min ha da gare ta inna haqiqa ita wutan nan musa da tun wadda an ka kuble ta alaihim bisa gare su jama'a damira ya lamirin ga jami bai ce inna laha musa da tun ba riayatan don kiyayewa limana kullun ga mana kullu din can don ma'ana kulli din can jami to don shi an ka ce alai bil wawi an yi karatu da wawu musadatun wal hamzati an yi karatu da hamza musadatun alama fi suratul balad bisa ga abin da gabata can cikin suratul balad alaihim nawu musada fi amadin mumaddada ay mudubakatun wadda an ka kubule ta bisa gare su an kukkubli kohohin ta babu inda za su hita fi amadin mumaddadati ay musaqina suna wadanda an ka damre fi amadin ay fi amidatin a cikin gimshikai mumaddada wadanda an ka miƙe to shi amadin din nan bifatil harfaini da fatantu harufan nan guda biyu fi amadin lil jumhuri shaqira al jumhur wa dhammihi ma haka nan da lamantu su fi umudin li hamzati wal kisai wa shubata shaqira hamza da kisai da shuba aya musaqina suna wadanda an ka damre fi amadin ko fi umudin ai fi amidatin a cikin gimshikai mumaddadatin wadanda an ka miki to shi mumaddadatin ai mamdudatin to shi fi amadin din ga halun halina minal majruri daga lamirin da an ka wajara ai tugulaku alaihimul abwaabu ana kublikuhum mutabisa gare su halaka walihim alhalin zamu wasu musalsalina suna wadanda an ka damre cikin sarkoki kuma fil amadi suna cikin gimshikai ko fil umudi suna cikin gimshikai kallu su su kamar wanda aka damre yan washi fil maqadiri wato a cikin kwanguna a samu kwangi jami na kwangi a daddamre su ga kwangi to haka aka daddamre yan wuta cikin kwanguna kamar dai a ce an yi wani five wanda suke ciki an daddamre su ciki kuma ga su cikin wuta kuma an wuhi wutar babu wurin hita to ko akwai wurin hita wuta ai ba su iya manye kansu da gangadamri da an kai musu li'annahum domin su suraqul aradi masu satan mutuntocin mutane da sun yi sata irlolin mutane to don shi aka yi musu azaba irin wanda aka wa barayi amma kuma ba irin wanda aka yi duniya ba aw halun kuku halina min damiri musadatin daga lamirin ga na musadatun inna haqiqa ita musadatun wadda an ka kulle ta alaihim bisa gare su fi amadin kuma alhalinta wato alhalinta tana cikin gimshikai mumaddadatin wadanda an ka miki to wal ma'ana abinda an ma'ana yughlaqu alaihim abwaabun nar ana kulle kohohin wuta bisa gare su wato saku kuma ana daddamre su su kohohin nan bil amidati da gimshikai taukidan dan karwa aliyasin ga kaci dan masumin lahuruji daga hita bayan an kubli kohohin kuma an ka samu sarkoki an ka daddamre kohoi to ina batun wurin hita kenan to wa alaha za bisa ga wannan takurun nahu wuta na zamuwa dahilal amadi ko dahilal umudi cikin gimshikan nan ga su an damre su cikin gimshikai kuma ga wuta tare da su wallahu alamu Allah shi ya san asirin littaye ne
to kuntu nace inji shehu Abdullahi al maqadiru maqadiru da yace musalsalina fil umudi kal lususi fil maqadiri to jam'u miqdarin nashi maqadirun to abinda an miqdaru hashabatun kwangi na fiha huruqun wanda ke cike ce zamo cikin ta alaqad da sa'ati arjulil mahbusina sai gurgudun lilwaqahum wadannan da anka damre gurgudun kahahun su gurgudun ke cike cin da za a sa a damre su ga wadannan gimshi kai a'azana Allahu min zalika bimannihi wa karami tamma tafsiru suratul humazati tafsirin suratul humazati ya cika suratul fil makkiyatun suratul fil makkiyata hamsu ayatin ayoyi biyatta bismillahir rahmanir rahim alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam tara yalla baka gani ba istifhamu ta'jibin istifhamin ban mamaki na ai ijab imamaki kayfa fa'ala rabbuka yadda ubangijinka aikata bi ashabil fil ga mabuta giwa abrahatul ashramu shine abrahatul ashramu walil yamani sarkin yaman min kibalin najashi daga jahan najashi wajunuduhu da kuma rundunoni ne an alafanta shi bisa ga abrahatu abrahatul ashramu wajunuduhu to wa abrahatul ashramu walil yamani min kibalin najashi kada a mishi jaraki wajunuduhu bana bisan'a al-yamani kanisatan shi abrahatul ashramu bana ya gina kanisatan coci bisan'a al-yamani can ga alƙaryar sana'ul yaman liyasrifa don ya juyar da alhajja masu hajji ilaiha zuwa gare ta min makkata daga makka ce tun da dai wani ɗaki na aka kewaya can makka bare ya coci wadda za a zanka zuwa a ɗora kewayarta ita a matsayin wato wurin hajji kuma ya cilasta mutane lalle sai a zanka hajjanta wannan cocin to an ce an shekara biyu ana yi ana wannan abin to rajulun wani namiji min kinanata daga dangin kinanata fagadiba sai hushi akan haka nan sai kaka za shi haka shi juyar da mutane daga zuwa ɗakin kaba to wala daha qiblataha sai kwabi alqiblat cocin nan bil azrati da kazamtoci lailan cikin dare ita da daddare ya samu kashi da kazamtoci duyar bi ta shashawa mata ko ina itikaran don walakantawa laha gare ta to da abrahatu ya jiya cewa lalle ga abin da an kai mishi to fa alafa abrahatu ya rance da Allah la yahdi mannal ka'bat zai ta yi shiru shi kaba gaba dai ya soji bi wani shi kuma ta huwa shi in an yi haka don kishin kaba to shi kaba zai na shiru shi duk to fa kabala sai huskanta ilaiha zuwa ga kaba bi jushi da ya kokanai ala afyalin bisa ga giwaye in kowa bisa doki shi ka ta ya yaki to shi bisa giwaye an ka dai muqaddamu ha wanda agaban yakin nan daga cikin giwayen nan ismuhu mahmud sunan giwan nan babba wanda agaba ana ce mata mahmud fa aradahu zunafarin namijin da aka ce ma zunafarin ya gitta mishi ma'ajeshin tare da yake min kaumihi daga mutane ne bani ka hadana cikin dangin bani ka hadana da sun ka ji labarin ya hito ran ya rushe ka ba sai sun ka tarbe shi falam ya kadi husai zambo samu iko ba alaihi bizagare shi saboda yaki ne yayi nasu kari fa asarahu husai tamrizu na fare walamma balaga arda hasama lokacin da ya kai ga kasar hasama katalahu nufail ibn habib sarkin da aka ce ma nufail ibn habib al hasami katalahu shi ma sai wada da shi to shi ma abrahatu ya samu rinjaya gare fa asarahu tamre shi aidan kuma amma walam ya katulu bai kashe shi ba to walan ma balagal magamasa lokacin da ya kai ga wurin da aka ce man magamasa huwa shi magamasa maudu'un bigire na qurba makka ta kusa ga makka
tufarar ƙurayshin sai ƙurayshawa sun ka gudu ilal jibali zuwa ga duwatsu saboda sun ga yakin da ba su iyawa da shi. Tufa a gara sai ya kai hari ala ibilihim bisa ga raƙumansu duk ya kwashe raƙumansu ya tara gehe guda. Tufa a tawa Abdulmuttalib sai Abdulmuttalib ya taho mishi wa kana gashi ku Abdulmuttalib ya zan wasiman mai kyawu na ƙwarai mutum na mai daraja da ka gane za ka girmama shi. Tufa a karamahu Abrahatu sai Abrahatu ya girmama shi wasu alahu ya tambayi shi an hajjaci daga bukata ta yi ya ce miya ta yi da kai. Tufa ƙala sai shi Abdulmuttalib ya ce mishi inna jaishaka haƙiƙa yaƙin gana ka a hazami a ta yi ba'irin ya karɓi raƙumi 200 li waɗanda sun ka tabbata mai yaƙin gana ka ya amshe mai raƙumi 200. Tufa ƙala Abrahatu sai Abrahatu ya ce mishi inni ji'tu li tahri bi baitin huwa sharafuka wa sharafu aba'ika falam tazkuru wa tazkuru al-ibla. Yace ni Abdulmuttalib kana bani mamaki inni haqiqani ji'tu na taho li tahri bi baitin don in rispe daki huwa sharafuka wanda yake shi a daukakarka wa sharafu aba'ika kuma shi a daukakar ubanninka falam tazkuru baka ambace shi ba wa tazkuru al-ibla haka ambaton raqumma aina aza abinda ya kawo ka kace da Allah ka in rispe dakin ka ba maka ambace shi ba yanzu raqumma dai haka cewa in baka raqumman ka. To fa qala Abdulmuttalib sai Abdulmuttalib ya ce mishi inni haqiqani rajulun namijinki mai ziyafun mai yawanci da baki la aqdiru bani samun iko ala ziyafati bisa ga ci da bakin nan illa bil ibil sai da raqumman nan don shi ne tawali ce ba Allah a bani raqumma na. To albaitu daki kam sahibin mai shi sahibin ma'abuci lahu ya tabbata mishi wannan daki da aka gani akwai mai shi an tawa za ka kai da shi kai da shi. To farad da ibila hu sai mai da raƙuma ne gare shi yace a bashi raƙuma ne sai an ka bashi raƙuma ne. To falamma asbahu lokacin da sun ka waye gari hayya ulfiyalata sai sun ka shishe ya giwayen nan shi fiyalatu jam'u filin na an san kan ana mai jam'i bisa ga afyaru kuma ana mai bisa ga fulu. To kadan na aka samu ai mai bisa ga wannan jam'i fiyalatu kamar wanda aka wa kuzu jam'i bisa ga kiwazatu ko durju a ce dirajatu to shi ma filu sun ce ana mai wannan jam'i a ce fiyalatu saboda in ka karanta filatu giwa guda kenan to giwayen ga ko masu yawa na haka jam'i na fa hayya ul fiyalata sai sun ka shishire giwayen nan wa kana aka baro ha mahi girman giwayen nan ya zanyo samma mahamudan ana ce mai mahamud fa qaddamuhu sai sun ka gabatar da shi don ya fuskanci dakin nan a roshe shi fa baraka sai do kusa kita ya fa darabuhu sai sun ka buge shi bil ma'awili da dundurusai jam'u mi'wali in an ce mi'wali dundurusu fal bagga da aka gina da ita dundurusu to jam'i ne sai a ce ma'awil dundurusai da yawa sun ka ɗauko kwalabe an kai ta bugawa bisa kan giwan nan don ta tashi ta fuskanci ɗakin kaba falam ya tara ko motsawa bai ba da inda shi ke fawajjahu sun ka huskantar da shi na wallan mai jihar yaman in ka ce to bari mu huskantar da shi inda ba kaba ba mu gani sun ka huskantar da shi jihar yaman fara wala sai ya gawa ya tashi ya dai. To sun mana hawa makkata sannan sun ka koma juyar da shi jihar makka don ya fuskanci ɗakin kaba fa baraka sai durƙusa ya ƙita ya saboda ko giwa ta san abin da annan. To fa zahaba Abdulmuttalib sai Abdulmuttalib ya tahi wa ahzai riko bi hilqatil ka'bati da zabban dan na kaba wa ho ya qulu alhali shi na cewa lahumma innal mar'ayam na urahalahu famnari halak jahaduhu ma ka bi kaidihim jahalan wa ma raqabu jalalak cilahumma ya Allah innal mar'a iga mutun yamna urahalahu shina hana kaya ne daga kowa shi ta basu famnari halak Allah ka hana su kayan ganak dakin ganak Allah ka hana musu samun nasara kai ne jahadu sun yi musu himaka hurumin ganaka bika idin saboda makircin su wanda sun ka shiru jahalan don dai jahilci wanda ya same su wa ma raqabu su tsari jallalaka girman ka ba Allah ka ka ba mu nasara akan dakin ga to yayi wa gaggafiya biya tin cikin wasu baitutukka
to falam yatimma kalamuhu magana ga tashi bata gama cika ba ko ka gino shi shina daga af'ala kace falam yatimma kalamuhu bai cika magana nan tashi ba da shi kai illa wa dairuka aqbala face sai ga tsuntsaye sun muskanto fa arsalallahu sai Allah ya sako alayhim bisagare su ma kasahu abinda kissan tashi fi kaulihi gazance ne yace alam yaji aliyalla Allah bai sanya kaidahum makircin su ba da sun kai fi hadmilka abati da rizqika ba yalla Allah bai sanya shi ba fi tallilin wato cikin rukushi al-istifhamu litakari lalle Allah ya sanya makircin nan nasu cikin rukushi wa lakin da kuma halaka wa qabar rasul bi alam tara wa in lam yushahid alwaqi'ata li'annaha waqa'a fi sanati allati wulida fiha li'annahu shahada asaraha wa tawatara innahu ahbaruha fa ka'annahu ra'aha wa qabar rasul Allah ya manzo ne magana bi alam tara yace mai alam tara yalla baka gani ba kaifa fa'ala rabbuka wa in lam yushahid alwaqi'ata ko da bai halarci wannan waqi'a ba sadda an kai ta wato shekaran nan an kaye shi wato bai san sadda an kai ta ba li'anna hadu min ita waqi'atul fili waqa'ata fi sanati allati wulida fiha cikin shekara wadda an kaye annabi cikin ta gashi kuma Allah ya ce mai alam tara illa baka gani ba kamar dai shi nan an kai kenan kamar wani ya tambaya ce missa an kace alam tara kila ce ba ce alam ta alam ba illa baka sani ba to sai malla yace abinda yasa Allah ya hidabi da shi da alamtar ila annahu shahada asaraha domin shi annabi sallama ya ga asaraha koyi wan wato giwayen nan wurin nan da an kai waki ai ya ga asaru na wurin kuma habaru hala buburan nan na asabul fili tawatar sun bi juna inda hugune ya ji su ba so dai ba so biyu ba don haka faka annahu ra'aha kamar dai ya gane ta don shi an kai hidabi da shi da alamtar wa bara Allah ya ibara bi kaifa da kaifa duna ma koma bayan ma bai ce alam tara ma fa ala rabbuka bi asabil fili ba ya zabi kaifa ya ce alam tara kaifa fa ala rabbuka to abinda yasa an kai haka nan da annal murada don abinda aka nuhi taskiru ma fiha tuna abinda ya kwaru cikin ta ita kissa asabul fili min wujuhid dilalati daga huskokin daga shirye suwa ala kamali ilmin lahi bisa ga cikin sanin Allah ukurati da cikin iko ne wa izzati baitihi da kuma girman ɗakin nan nashi wa sharafi rusulihi da kuma ɗaukakan manzanni ne don da an kawo ma da ba ta gudun waɗannan abubuwa kaifa ita ha gudun yadda abubuwan sun ga waro cewa waro waɗannan abubuwa shi na gudi kan waɗannan abubuwa li'anna adamin ita ashabul fili min al-irasati tana cikin wato abubuwan da an ka ba annabi ne ke ce al'ada kahin a aiko shi don abinda irhasatu abubuwan da ake ci al'ada waɗanda aka ba annabawa da manzanni kahin su kai a aiko su da sadda an kawo su zuwa a aiko su to duk wani abu da ya bayyana gare su nake ci al'ada wato ana ce mai al'irhasu abu mai ban mamaki mai ke ci al'ada wanda ya bayyana ga annabi ko manzo kahin Allah ya aiko shi to shi aka ce mai al'irhasu to jami'i ne sai a ce al'irhasatu in ko bayan an aiko shi na abin nan sai a ce mai mu'jiza saboda an bashi shi na don ya tahaddi ya gitta mutane cewa Allah ya aiko shi in suna ganin ba haka nan na ba to ga hujja su yi kaza irin wanga da ta hudu shi amma mutane annabi Musa suna takama da kurce sai Allah ya bashi sanda wanda an sake ta za ta zama babban kumarci in suna ganin ba Allah ya aiko shi ba to su yi irin ta sai ya zan su kasa ko larabawa suna ganin cewa sun kai matuƙa ga fasaha duk duniya babu wanda ya fasaha su to sai an ka aiko musu annabi kuma alhali al'umma ta wadda ba ta karatu ba ta rubutu balle su ce wani faɗa mishi ko wani karanta shi to sai ta musu da alqur'ani ce in kuna ganin ba Allah ya aiko shi ba to ga qur'ani nan sura guda aka so iri ne koyo cikin shekara 10 sun hakasa to duk abinda a hakanin shi aka ce mu'jiza to in ko abu ya zaina ke ci al'ada amma ba ga wanda annabi na ba daga salihina daga cikin salihai shi ko sai a ce mai karama in ko ya zan cewa daga dai amina haka dai Allah ya bayyana da wani abu gare shi to sai a ce mai mauna in ko ya zan cewa mabannaci na kamar bokaye da sauran masu kurci sai a ce mai istidraji istidraji dai na Allah ya mai ga wannan abin
in ku ya zama mai da'awa annabanci na abin ya taho ba daidai yau da yake so ba, wasu sai a ce mai ihana, kamar da an ka samu ga Musulmi mutul kazzabi. An ce annabi ya wa sayyidina Aliyu tohi ga ijiya ya warke, to shi ko sai wa wani tohi ga ijiya, mai ijiya gudana, to sai mai lahiyar ta ida lunkiya gaba daya, to iri ne sai a ce mai ihana. To can mai tofatul muridi duk ya tara su cikin sharhin jawharatul tauhid. Ce iza ma ra'aytal amra yaruku adatan fa mu'jizatun min nabiyyin lana salaf fa in ba'ana minhu qabla wasfi nubuwatin falilhasa sammi tadba'il qawma fil asaf wa in ja'a yawman min waliyin fa innahul karamatu fit taqiqi inda zawin nazaf wa in kana yaw wa in kana min ba'dil awami suduruhu fakannahu dawman bil i'anati wastaqar. To hadde kashin abin da yace sauran abiyatu sun kunta. To shi wangaje yuna asabul fili, wato ayana cikin irhasatu ga annabi sallallahu alaihi wasallama, abubuwan da sun ka bayyana shekarar da an kaihe shi don su gudi cewa lalle gashi nan ta yi. To wa arsala, sai Allah ya saku ɗeran jinsin tsuntsaye a Babila suna garge garge alayhim bisa gare su, saboda arsala in ya yi ta'adiya da ala to ma'ana a dalaka gare shi, in ya yi ta'adiya da ilashi ko ma'ana ba'asa gare shi, saboda duk arsala ya zanna aikowa na manzanci, to ila za a sawa. Walakad arsalna ila fir'auna rasula, ba a ce ala ba, in ku ya zama ma'ana a dalaka gare shi, wato sai a yi mai ta'adiya da ala. Wa arsala, Allah ya sako ɗairan jinsin tsuntsaye a Babila suna garge garge alaihim bisa gare su, ai jama'atin suna jama'u. To kila wasu malamai sun ce shi a Babila la wahida lahu min labzihi, babu mufradi gare shi, daga labzi ne sunan jam'i na, don dama abinda a sunan jam'i ma dalla alal ahadi dilalatal juz'i dilalatal kulli ala ajza'i, abinda ya gori bisa ga ɗaya ɗaya ku, amma gwadarsuwa ta kulli bisa ga ajza'u, ba gwadarsuwa ta kulli bisa ga afradu ba. In ya zan bisa ga afradu na, shi aka ce majam'i, in ko ya zan bisa ga ajza'u na, to sai a ce mishi wato sunan jam'i. In ya zan cewa yana bisa ga ma'aunin jam'i, to sai a ce mishi ismu jam'in jam'iyyin, sunan jam'i na jam'iyyin wanda a bisa ga ma'aunin jam'i. Yanzu kamar ababil, ai yana bisa ga ma'aunin mafa'il, to kaga an ce bai na mufradi ba, haka sunan jam'i na jam'i. In ko ya zan bai bisa ga ma'aunin jam'i, sai a ce mai ismu jam'in ifradi, sunan jam'i ifradi. Yanzu kamar qaumu, qaumu shina da mufradi, ba shi da mufradi, yana bisa ma'aunin jam'i, bai bisa ma'aunin jam'i, don ma'aunin fa'aluna, to sai a ce mai sunan jam'i ifradi, kamar qaumu ko rahab ko fi'atu ko jama'atu, duk sai a ce mai sunan jam'i ifradi. Irin wanga kuma sai a ce mai sunan jam'i jam'i. Can shi Abdullahi Habib ya yi bayani a kansu cikin Al-Hisnul Razim, yake jawa haka farkan sahibainal jam'i, wasmi li jam'in wasmi jinsin jam'i, min jihatil ma'ana fa indalla ala aksara min isnaini in kanan jala, takarrural afradi arfan jam'u umila fardun aw abahul wad'u. To can duk ya yi bayaninsu. Wa huwa al-asaqqu, kuma shi an mahi inganci a ce a Babilu dingalalle sunan jam'i na la wahida lahu min labzihi, amma waƙila wasu mallamai sun ce a jam'i na shi na da mufradi, wahidu abinda an mufradi ne ibbaul aw ibbalu aw ibbilu ka ijawlin wa miftahin wa sikkinin, abinda an mufradi ne ibbaul shi an mufradin a Babilu, ko ka ce ibbalu shi an mubradin ababilu, ko kace ibbilu shi an mubradin ababilu. To shi na ya bada misalan su bisa ga lafi da na shari murattabi, yace ka ijawlin kamar ijawlu, shi koma ma ibbal wa miftahin, shi ko shi koma ma ibbal, dan asli ibbalu ibbal, misalan sun taru sai an kai idigami an kace ibbal. To ko ibbilu kamar sikil, to sun ce wadanga mubradai guda uku, wato ko wani sun mubradin ababilu na, haka kenan akwai sabani kan ababilu, wasu sun ce jam'i na, wasu sun ce sunan jam'i na.
to wal ibalu abinda aka ce ma ibalu ko ibawlu ko ibilu alhuzamu wato kana ita ce shubbiha bihal jama'atu an kamanta jama'o'i da su tarmihim ala tarmihim wadanda ka jiwa su su sun sayan can bi hijaratin da duwa su saboda jumlar ta tarmihim bi hijaratin sifata ga dairan din can kullu hajarin ko wani duci akabaru shi an mahi girma min al-assati daga aya wazgaru shi an mahi karamci min al-himmasati daga kwaras kwaras ko wani duci yahi aya girma kuma bai kai girman kwaras kwaras ba an ce ko wani tsuntsu yana dauki da duci uku guda ga baki ne guda ga kafa ce ta dama guda ga tawuni to ya rukul bailata yana kece kwalkwali ko yana kone kwalkwali wa rijila da kafa wal fili da giwa yan duwa sun ga guda uku in ya jeho masu to za su kone jikinka har su kai ga kafahunka har su bude ka su kai ga giwa waye silu kuma ya sabu ila alin zuwa ga kasa to su duwa sun nan min sijilin daga alburushi an kai su ai dinin laka madabuhin wanda an kada wa taqaddama bayani ne ya gabata can cikin wasu ayoyi fajalahumullahu sai Allah ya sanya suka asfin kamar karmami ai warake zar'in san same shi kaya bisin wanda abusashe makulin wanda an ka canye ai aka latkud dawab wanda dabbobi sun ka canye shi wada sadu sun ka tattake shi wa fattata sun ka nike shi fa'ala kadhum sun ka halaka su min indiya hariya ma karshen su wa fil jawahir yazo cikin aljawahir al-hisam abdurrahman as-salibi yace balagala min ghairi wahidin min as-salihin anna man qara fi rak'ati al-fajr fil ula al-fatihata wa lam nashrah wa fi as-thaniyati al-fatihata wa lam tara kayfa kasurai yadu kullu aduyin an wa lam yaj'alillahu lahum ilayhi sabila ya ce balaga na labari ya iso muna min gairi wahidin daga wani guda ma'ana ba daga mallami guda ba min salihin daga cikin salihai anna man qara al-fatiha ta cewa duk wanda ya karanta fatiha wa alam nasharah da sura alam nasharah fil ula cikin rak'a ta farko fi rak'atayn al-fajr ga rak'o'i bi rak'atayn al-fajr wal fatiha ta alam nataraka ya karanta fatiha da alam taraka ya bi sani cikin rak'a ta biyu yadu kulli aduwin hannun kowane makiyi kasurar zata takaita an huda gare shi babu wani maki da sai ta bashi walam yaj'alillahu kuma Allah ba zai sanya sabilan hanya ba lahum gare su ilaihi zuwa gare shi Allah zai kare shi daga gare su gaba dai to qala al-imam abu hamid al-ghazali babban malamin nan da aka ce ma abu hamid al-ghazali wato yana cikin manya-manyan mujaddidai an ce shi an mujaddidi na biyat daga cikin mujaddidai wadanda an kai hammalan wata wanda ya wata kasida to ya tara dun mujaddidai cikinta to Abu Hamid al-Ghazali yana ciki wadda ya ta yi tawassuli da annabi Muhammad sannan ya tawassuli da al-ashratu mubasharatu bil jannati sannan ya tawassuli da dukkan sahabbai sannan ya tawassuli da al-khulafa al-arba'atu al-aimmatul arba'atu maliki da shafi'i da ahmad da abu hanifa sannan yayi tawassuli da dukkan mujaddidai sannan yayi tawassuli da dukkan shehu usman akan allah ya shawarkar da shi kan rashin lafiyoyin da sun ka dame shi da kuma wa halsu talake da shi fuskanta wannan lokaci to shi na cewa ga farkon waka nan ya da bi al-afati ya kafil bala ad'uka rabbi dari'an mutawassila بحبيبنا وشفيئنا وملازنا كافي البراء خير منك أرسل طب القلوب ووبلها وشفائها أرسلته للعالمين تفضلا وبتلوه وحبيبه ورفيقه صديق من هذا الفضائل واعتلا وبتلوه الفاروق مزهر ديننا وبتلوه عثمان من جمع الأولى وبتلوه سنو النبي وسيره من نوره ظلم الضلالة من جلا وزبيرهم وسبسعدهم وسعيدهم وبنجل أوف والأمين على الملا وبدلهة وبأهل بدر كلهم وبأهل أود فاشفني من ذا البلا
وبسائر الأصحاب ربي نجني كل البلاء نسير المبتلى وبمالك والشافعي وأحمد وأبي حنيفة نخي دير مؤدلا وكذا توصلنا بكل مجدد دين الهدى يهدي إلى رب الولا بنجيبهم أمر الأديم نزيره في العدل ثم الشافعي الأسترى والثالث ابن سريج من جمع الأولى والباقلاني والغزال الأبدلى والفارن الرازي كذاك بتلوه ابني دقيق الإيد ربي أجلا والسامن البلكين ثم بتابئن ذاك السيودي بالجلال تمجلا والآشر النهري لذلك أحمده باب الذي بالمكرمات تجلل وعلي للأجهور هادي أشرهم من نوره ظلم الجهالة كجلا وبشيهنا عثمان ثاني أشرهم بالسيف والإرشاد غصوا فضلا وبنجله سعد الأديب ونجله سنبتكي والبهار الأسطلا وكذا أمير المؤمنين محمد بل الإمام الأعظم الهاوي الأولى وبسائر الأبناء ثم بناته أعزوا الفضائل مجملا ومفصلا ارفع بهم أن البلايا واشفني من إلتي وانج العباد من البلا ربي أجرني شر هلكك كلهم إنسا وجنا فاكفني يا موئلا ثم الصلاة على النبي وآله أهلتك من جاب غيم وانجلا تشيء يا كتب ما يا أتبع سجى عدد حروف لا إله إلا الله هنا بيتي عشرين دهور سوى عدد حروف لا إله إلا الله تود سنن الله وركب شيء نجد أبن ديكجي تاري دوتشوا كذا يا ربنا بشيء المجدد to Allah warkar da shi gaba da to Imam Ghazali babban bawan Allah na yana cikin manyan wali mujaddidina to haza wannan abu da an kai kai to na cewa duk wanda wato ya karanta Fatiha da alam na sharaha cikin raka'a ta farko ga rakatan al-fajri ya karanta Fatiha da alam ta kaifa cikin raka'a ta biyu an kace hannun ko wani maki za ta takaita gare shi kuma Allah ba zai sanya hanya gare su ba gare shi to Imam Ghazali ya ce wa haza wannan sahihun ingantacce na la shakka fi na babu shakka gare shi wato suna cewa hadisin da an karo to da'ifina to Imam Ghazali ya ce sahihun la shakka fi ingantacce ta maganan nan babu shakka gare ta tamma tafsiru suratul fil tafsirin suratul fil ya cika suratul quraish bismillahirrahmanirrahim shidara ta biyu na to wal rajula wal rajula wal fila wal rajula ne kana da go to sai haka ne wal rajula eh sab kun lisani na to an ce lokaci yayi العلم عند الله الحمد لله شوقي ai ana awa guda ko ana awa guda alaga kuma muna son ayin bayani kan wannan nasi na mai ahalin to na hum inda yake din da wani nasi da ayi a to ana magana kan lokacin sallah zuhur cewa lokacin da na harawa daga gwabta rana ila ahirin kamaci wato har zuwa ga ƙarshen kama abinda aka nuhi da kama
wato ko mina na ino a ce te tsawo ne shi aka ce makama in kai tsaye ino ka gaba zan tana tsawon ka amma bayan an dabe zillu zawali ino nan da aka bukatar gurgudunta kafin ayi sallah to bayan an dabe te zan cewa ino tayi tsawon ka to ba mutum ba ko mina na dai zan ino tayi tsawo ne to shi aka mihi da karshen kama da an kai wannan lokaci to mutarin sallah az-zuhr ya hita wato lalurinta ya shigo ita kuma sallar la'asar mutarinta ya shigo in ku kama ta kai gurgudunta sau biyu ita ku la'asar mutarinta ya shiga laluri ya shigo in rana ta faɗi shikenan lalurinsu gaba ɗaya ya hita don sun yi ishtiraki wajen laluri ga zaman cewa faɗuwar rana ashi Allah ya sanar shi ko ya halatta to wannan tambaya mun da take kuma kawo su bayan sallah saboda ba ka yi kuka da ya ta inda ne Allah ya yi sai ya an jira ko bai yi ba duk da ta wani ke da dawo ko yi ba sosai wannan mun amsa ta amsa take ta Allah ya kuma kawo su bayan sallah sosai an ba da amsa ta ya sai ya ga halatta ke ko kuwa ni ko bani an ke yi assalamu alaikum na ina to Allah ka farfa na idan mun daki na ta kace tuni na idan dai da Allah na ko kuma na sallah na yin sallah na canza ba sai ya canza sallah ba ba sai ya canza alwala ba saboda abinda ka kare alwala shine al-kharijul mu'tad min as-sabilain abinda ka hituwa daga hanyoyin nan biyu na hitsari ko kashi kuma wanda an ka saba da shi to an saba da tsutsa ta hito don haka in tsutsa ta hito mai alwala ce lahi alautiki haka in yayi sallah haka nan ta hito mai alwala ce lahi alautiki sallah ce lahi alautiki bai cikin abinda haka ga alwala oho ko wanda ya wara da cewa bayan ya yi sallah ba ya tsara da Allah ya ma fi yana ka na ya ce Allah ya tsara ma da zaman ku lafiya da tsoron Allah da ilimi da shi na rayuwa Allah ya sa haka na sannan ya ce wala ina tabbaya na wani ke biya ta bashi daga faransa na sadda take naira 370 na ban je ya yi ba na har yanzu ga ta kai naira 160 na'am kuma ka ke yi da zanta ta ya yi na na kai ta mu ko da sabakin da siya ta ta ko na'am shi a tambaya to in zai biya nai da kudi shi ka biya nai ko da saifa don haka saifa ya ka biya tai ba naira ba don haka in zai kaddarawa da saifan dan kai haka za shi kaddara don sadda ya amshi bashi ne ba naira ya bashi ba don yanzu in zai biya nai saifa zai biya nai ko naira 1000 ta kai ku don haka in zai yi shi zai kaddarawa sai ya dabe gurgudun abinda shi ka biya tai sannan kuma ce alamawa ta mara ina da kane ko mahuda ko ban mahuda na ina yin tasawuri cikin kaya shi ne na sana'a na amma dukkan abubuwa dai ni ka gano kuɗin makaranta da duk adadin da aka bada na ina bashi da duk da suwa kana bashi zakka in kai suwa a kwarai ai ma sun ga ka fara ba saboda bai cikin waɗanda an ka ce wajibi na ka cishe su kanin kana babu wajibcin ci suwa gare shi don haka su an makusantan da za ka fara ba kayan aba na waje kuma ka bashi abin kwarai wanda ka umarni ne shi ya kamata shi ko wanda ka ga wanda ba ya ce na yana azumi ya kafa na ya yi azumi a sun da ka na ya tambaye shi ba na ya na
to ai ba ce an kai azumi 60 ba wata biyu an kace sai ya mu sharai ne an kace mutu tabi aini wata kuma yana yin 29 to haka yana cikin watan gabi a samu wanda yin kusani to kaga an samu kwana guda wanda yin kusani to kaga azumi ne ya cika kenan ma haka sai shi ci gaba da ramadan amma irin wannan azumi na kafara ana son in mutun zai yi ne to kashi shi kusa ga inda zai kai alhali azumi bai halalta gare shi sai shi dauko shi cikin watannin da ana samun watannin biyu da abin da ya hisu inda aka samu wata uku ko hudu kayan azumi saboda kada wannan abin ya gita wanda zai kace wannan azumi to shi ya kamata lalle banga haka da an samu yan kwanaki to da lalle duk abin gade ya babu shi sai ya dawo kasa Ala dawa na wani ba a yake ni na ne matsayin na ne da ba ta tantar kai ita na yace ba ki ita ba ta hita ba ta hita na yace sai to ki kike ka ba aure na ba na ba ta hita shikenan aure ya kare saki uku na na ai an yi taimawa gaba san iyakar hatta zan mu ahudiya an saba da ita Allah shi ba shi shi ba sauran matasan musulmi ko wannan yake Allah ya yi kan bima Allah amin bima da ya amin da ba da mai kawo amin Allah ya yi na iman ai wannan sarki na kada da tsoron da tsoron da kuke yi na ke tsoron da kuke yi a cikin masallaci na to lalle surutu cikin masallaci bashi da kyawu abinda aka yi cikin masallaci ibada karatun qur'ani tasbihi sallah da zikiri da sauransu yin magana ba da waɗannan ba to ba daidai na ba cikin masallaci Allah shi bashi basira shi kara mai lafiya shin lizimci karanta suratul a'la sun Allah mai sun ce ana karanta ta ana samun basira kurai Allah ya samu dace assalamu alaikum Allah ho to to Allah shi biya Allah shi biya mallam ho to mallam ho ho na'am ana ce a bari ayi ba ku da mutane da su ne ayi na'am Na'am. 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 A'a su yi da rubuce shi sannan su dawo ayi sallah. Alhamdulillah. Ayi sallah. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه الصميم. سورة قريش مكية أو مدنية. سورة قريش مكية أرويت سنسبك هجرة أو مدنية مدنية أرويت سنسبك بايا هجرة. أربع آيات أيها الأخوة. بسم الله الرحمن الرحيم. لإله قريش إيلافهم يتشتى لإله قريش متأيكم جعلهم قنديراتنا بجعلهم وانشند قباتا وتوتكن سورة الفيل. فجعلهم سي الله سنياسك أسكن كمكر مامي معقول واند أنك شيء معنى خلق سقباري li qurayshin dai ta qurayshi wa Allah da yake na sabbi don mai ta kawli guda wato san abubuwa da su karwa ya zama su wace ba to yana ya don Allah ya halaka wannan yaki na sabbi to sai ya zalli ila fi qurayshin ya rata da shi don shi da musafin Ubay ibn Ka'ab shi bai sa basmala tsakanin suratul fili da suratul qurayshin don cewa sura guda na hadi suke sabadda wa ta'alluki amma dai jumhurun sun ce a kowace sura matsayin kanta take don shi aka sa basmala tsakanin su abdi ko kulli ila jaray muta'alliqun da qawlihi da ratin ci ne da attafa abudu rabba hazal bait lamirin ga da a cikin falli abudu shina koma ma quraishawa falli abudu quraish da murada bait ubangijin wannan daki shine kaba li ila fi quraishin don tara da wa quraishawa idan tara nan da yi musu to wal fa'u fannan ta fali abudu jawabu shartin wato jawabin sharadi ta wanda an ka shahi ai lam ya abudullah in quraishawa su bauta ma Allah bi kullum ko wace ni'ima da yi musu to ban ya abudu su da shi aje ila fi sabbata da wa su ba ba karama ta ba da da kan suri guda su zan abu guda don sun zan cikin gaya sabani kuma ga matsalolin da sun ka shahi su na talauci da kuma rashin aminci to duk Allah ya gudu wadannan gare su ya hada suri guda to ko dan wannan daya ya kamata su bauta ma ubangijin dakin ga to shi ila fahim takidun takidi na masdaru alafana bimaddi alafa yulifu ilafan kama athara yusiru itharan asli ne a alafa bi hamzataini sai an kai tasilin guda an kai mata madda an kace alafa yulifu ilafan rihilatar shita ita hiyar nan ta hunturu da sun kai ilal yaman zuwa ga yaman rihilatar saifi da kuma ta hiyar nan ta rani ilal sham zuwa ga sham fi kulli amin cikin kowace shekara yamtaruna suna neman abinci waya ta jiru na kuma suna fata wuce a hadin mutum guda la ya ta'arradu lahum ba shi gittawa gare su وقرأ ابن عامر ابن عافر ابن عامر يا قرات لإلاف قريش إلافهم بغير يا ام بدل يا بعد الهمز بيان همزه لإلاف قريش تي مصدر الف انا يا لف إلافا تو هذا الإلاف وان تاروا دي مسول ادشيني القول من ملوك البلاد دغ سراكونن غروروا a haza wulon hashim wanda hashim ya karɓi alƙawalin nan gare su to wa ƙurayshin ƙurayshi hum auladul fihr ibn malik su ne ɗiyan namijin da aka ce mafihr shi kuma fihr ibn malik shi kuma malik ibn nadir dan nadir sun mu an ambace su bismil ƙarshi da sunan wata dabba da aka ce maƙarshi to sai ya fassara abinda a ƙarshe ce dabbatun dabba ta azimatun mai girma fil bahari wadda a cikin gulbi an ce tana canye duk abin da ta gano da shi amma ita komai bai iya canye ta ko shi tana nan cikin ruwa to saboda ƙarhinta ta abasu tana wargi bisu kuni da jiragen ruwa sai ta dora kada su tana ije su suna waduwa to sai an ka ambace su da wannan sunan nata saboda ƙarhinsu to abin da yasa an ka ce musu quraishu
la tudfa'u don ba a iya tunkuɗe su illa bin nari sai da wuta li shaja'atin saboda zaluncinsu. To wat tasgiru tasgirin gada an kai shi na karshu an ka ce Quraishu, to a sani da ta'azimi don girmamawa shike, don ba don ta haƙiri da aka tasgiri ba, ana tasgiri don wato don girmamawa. Waje a litta azimi fi kunaifi juzailiha uzaiqiha bil hulfi, kace shi Abdullahi ya ce cikin hisu ya tasgiri shi na tawa don ta'azimi, kamar irin kunaif da suke cewa sai na Umar ya bugi kafa da Abdullahi ibn Mas'ud ya ce haza kunaifun mali'un ilman, wanga babban burgami na wanda an ka cika da sani. To tasgirin nan na ta'azimi na don wata rana an kace an kawo sayyidina Umar mas'ala ta wasu da an ka kashi dan uwansu su uku, to sai guda daga cikin su yace shi ya yi nashi alhaki. To sai sayyidina Umar ya ce lalle kisasi za a yi. To sai Abdullahi ibn Mas'ud ya ba shara ya ce da ka mai da abin gadiya, saboda shi wanga da ya ce ya yi alhaki ne an kai kisasi, to babu fa'ida afwan ga da ya ce ya yi. Sai ce lalle abin ga da ka kwaɗi haka shi ce haza kunaifun mali'un ilma, sai wanga babban burgami na wanda an ka cika da sai, sai ce a yi diya, sai an ka yi diya an ka yaye rabon wanga da ya ce ya yi. To don shi aka sun koyo shi shugabanni ya zan akwai masana kusa gare su waɗanda ka ba su shawarwari ga al'amura. To tasgirin nan an yi shi don ta'azimi, kuma irin juzailu da aka cewa juzailu ko uzai duk don ta'azimi na ba don ta haƙiri ba. Ana juzailu hal muhakkak wa uzaiqu hal murajjab, da larabawa ka cewa to duk don ta'azimi na. Wa kanu sun zan su Qurayshawa qablu gabanin haka sun zan su kanal harami mazamna haramin Makka na iza asabahum maja'atu indon yunwa ta same su haraju sai su hita ila albadiya ta zuwa ga ƙauye mutafarriki na alhali suna ma sun raraba kowa shi ta yi shi samu ɗan abin da zai ci. To fa qama hashimun sai hashimu ya tsaye fihim cikin su haɗi ban mishna mai musu huduba wa habbahum ya kwadaitar da su ala tijarati bisa ga fatauci cikin huduban nan tashi wa ayya alahum rihlatayn ya shirya ta hiya ju gare su rihlatash shita'i kenan wa sayfi. To haluhum halin sufa sun sai kyawu wa asaru kuma sun kai yawan dukiya kila an ce kana hashimun hashim ya zan yu'alliku ila shab shina taruwa zuwa ga shab sai shi tai shi kullahu la ta kasuwanci tsakani ne da shab sai zan duk sun ka zo wato wannan sarkin da kullahu la da shi zai ci gaba da hulɗa da su wa abu shamsin shi ko ila habashati shina taruwa zuwa ga habasha wal muttalib shi ko abdul muttalib yana taruwa ila yamani zuwa ga yaman wa nawfalun shi ko nawfal ila farisa wato shina taruwa zuwa ga farisa ko wani daga cikin su yace ya kullahu ludi da sarakunan waɗannan yanki a kasuwanci. To wahun su hudu din gada an ka ambata da Hashimu da Abu Shamsin da Abu Mutalibi da Nawfalu da yawatun yan uwana duk mahaifinsu ɗaya. Fa kana tujjaru Quraishin hatakin Quraishawa sun zan ya talifuna suna sassabawa ila hajjin biladi zuwa ga waɗannan garuruwa suna kai da kawowa wajen fatauci bihi bali ha'ulai al'iwati da yaggan alƙawullan waɗannan yan uwana su fala ya ta'arabu lahum ahadun sai ya zan mutum guda ba shi gittawa gare su ko yaushe suna da sila ta wannan ƙasa inda duk sun ka zo. Wa kana kullu ahlin kowane ɗan uwa daga cikin waɗanga guda hudu a haza hablan ya riƙe alƙawali min maliki na heti safarihi daga sarkin jihar ta yan nan tashi cewa suna da mutane waɗanda ka tawo harkar kasuwanci don haka an ka kulla hulɗa tsakaninsu da wannan sarkin sai zan in sun zo ko yaushe ba su samun matsala ga kasuwancinsu. Wallahu alam wa Allah shi ya san haƙiƙa ne al'amari. To falyabudu Qurayshawa su bauta ma rabba hadzal bait ubangijin wannan ɗaki bisa babin ma zo kira saboda abincin da an ka ambata na tsara gwada yi musu da samun waɗanga ta yi guda shi ne rilatar shita'i da rilatar saifi.
allazi at'amahu wannan da ya ci da su min ju'in wato sabaddin wanda ta same su bi rihlatin ne da jahannam bi amin ajlihi wato sabaddin shi wa amanu ya amintar da su min khaufin sabaddin tsoron da suke ciki amin ajlihi wato sabaddin tsoron da suke ciki wa kana ju'un wa ya zan yusibuhum shina samu su bi makkata can makka li adami zari sabaddin rashin shikka saboda makka ba wurin shikata ba kuma wanda annabi ibrahim ya ce rabbi inni askantu min zuriyati biwadi gairi zizari inda baitikal muharib to an san ba wurin shikata ba to addu'an nan da ya musu ita ta abbe da su ce su kuma min samarat wa rafu kuma sun kaji tsoron jaishal fili yakin nan na giwaye ba aminu sai sun ka samu aminci ba da zalika bayan wancan danka ahadun mutum guda la ya ta'arradu ba shi gittawa lahun gare su don haka ya kamata Quraishawa su bauta ma Allah saboda waɗannan ni'imomi da ya musu na amintar da su daga yunwa na cishe su daga yunwa kuma da amintar da su daga tsoro don duk wata ni'ima da za a yi musu to bayan waɗanga take ba a dai samun zama a gudanar da rayuwa sai da abinci sa'annan rayuwa ba ta tahiya sai da aminci shi ko to inda duk ga yunwa ga tsoro to ai kaga kenan babu zamantakewa to Allah ya amintar da su daga tsoro kuma ya wato ya ba su abinci abubuwan da suka ci to su bauta ma Ubangiji saboda waɗanga ne'imomi da ya musu tamma tafsiru surati Quraysh tafsirin surati Quraysh ya cika suratul ma'ud makiyatun aw madaniyatun suratul ma'ud makiyata ayat sun sabka gabanin hijira aw madaniyatun ko madaniyata ayat sun sabka bayan hijira sittu ayatin ayoyi shiddata aw sab'u ayatin ko ayoyi bakwai ta bismillahir rahmanir rahim ara'aytal ladzi yukazzibu biddin ba ni labarin wannan da ka karyatawa da sakamako ai hal arabtahu yalla ka san shi istifhamu ta'ajjubin istifhamin ban mamaki na yalla ka san shi wannan da hakari ta sakamako wa qara al-kisa'i kisa'i yayi karatu bi hasfil hamzati ya karanta araital ladzi yukazzibu biddin ilhaqan don riska su'alahu bi rishi bil mudari wato da fi'li mudari saboda hamzan nan ta ra'a in za a mudari'i ce an kai shahi ta akai in yanzu an ka ce imin mudari'in ra'a ga asili za ka ce ya ra'a to hamzan nan maftuhiya sai ka ɗauki fatha ta ila sakini qabla ha shi ne ra to sai ka shahi ta don a samu sauki sai ka ce ya ra ba za ka ce ya ra'a ba to shi ma nan shi na a ra'aita to sai an ka shahi hamzan nan an ka ce a ra'aita araital ladzi yukazzibu biddi to don aliskar da shi ga fi'li mudari to haka nan fi'lin ra'a in za a mai amri saboda karshe ne alihina to in an ce ka shahe shi na yara an ka ce a shahen nan ta mudari zai zan ra to ka'idar fi'li amri in za a yi ne daga fi'li wanda an mu'talli to shahe harafin karshe akai kaga zai zan harafi guda kenan ra dibi to iri ne tunda ya zan harafi guda sai a samu ha usakt sai ka ce rah rah zaidan dibi zai duga shi can sai ka samu ha usakt saboda ba magana da harafi guda walam ma kana fi ta'ajjubi tashwiqun ila ta'arufi halihi rattaba alayhi qawluhu walam ma lokacin da tashwiqun bege ila ta'arufi halihi zuwa ga kasanin hali ne shi wanga da hakari ta sakamako yazzan fi ta'jibi akwai shi cikin mamakin gada an kai to rattaba qawluhu sai Allah ya jera ce ne alaihi bisa gare shi ce fa zalika wancanin ka wanda hakari ta sakamako
allazi shi an wannan ya dukul yatima daga tunkudai yatimi yana tsawa ta tai shi na tunkuda tai shi na hana mai alhaki ne ayyabu uru shi na tunkuda tai bi umfin da tsauri an haqihi da bi alhaki ne wa araban lib an idamihi da bi tishe shi wal insani ilayhi da kyautatawa zuwa gare shi isharatun nuni la ila anna man kazzaba bil jazaa'i cewa duk wanda ya karyata sakamako la yanfaku ba shi gushewa an hazihin raza'il da wadannan kaskasti kaskasti halaye wadanda kaskasta ci wala yahuddu kuma ba shi kwadaitar da gairahu wani ne ala da amil miskini bisgici da wanda an miskini ay la yaf'alul khaira bai aikata alkhairi wala yamuru bihi ko bai horo da shi duk wanda ya karyata sakamako ko bai aikata alheri ko bai horo da shi wa ala min sai rashin kudi ta so akan ji da miskili ba ila an ce nazala agata sabgafi abi jahalin wato ga abu jahalin awil walidi ko ku walidi min mugirati awil asi ko ku asi dan wa'id to amma sani wal hukmu ra'aman wato wanga mera ba sai shi dai ba an gane shi awil asi awil asi shi ke auna ba ibi wal hukumin sa amman da game na wato ga duk wanda ka tunkudai yatimi yana hana mai alanki ne da kuma wanda bai kwadaitar da wasu akan ci da miskini kuma shi aita hukuncin da duk ya game su eh a ba wai da an ce walido an san shi aka ne eh a shi ibnu nan sokakke na awil asi awil asi shike da an ce wali ana magana kayaran an san shi yace fawailun lil musallin allazina hum an salatihim sahuna fawailun halakata tabbata lil musallin ga masu sallah allazina nan da yake su sahuna masu mafkana na an salatin daga sallarsu ai gafiluna masu mafkana na yuashiruna ha suna jinkirta ta an waktiha daga lokacinta wato su aka nuyi waɗanda ba su yin sallah da waɗanda ka mafkana daga yinta cikin lokacinta saboda ya an ce saha an salatihi to ana nuhi ya mafkana daga sallati ba shi yinta ko ko wata ma'in zai yinta sai lokaci ya wuce amma ya an ce sahafi salatihi shi ko ya rafkana cikin sallati kila ya manci wani abu don haka hunaka farqun baina saha an salatihi wa sahafi salatihi to shi na ibnu adai Allah ya ce alhamdulillah godiya ta tabbata ga Allah da zaman Allah cewa allazina hum an salatihim sahuna bai ce allazina hum fi salatihim sahuna ba ce waɗannan na daga rafkanwa daga sallarsu ana nuhin minahi kai kenan waɗanda ba su yin sallah cikin lokaci ko shi suna janta su an waɗanda ka kasala wajen sallarsu ba su yin ta wai za kamo ila salati kamo kusala yura'unan nasa waɗanda in sun tashi sallah suna yin ta bisa kasala ba su yin ta cikin lokacinta allazina hum waɗannan da yake su yura'una suna gudar da mutane fi salati a cikin sallah wa gairi har da wani ta ma'ana suna yin riya to waɗanda duk sifofin munafikai na wa yamna'una kuma suna hana alma'una abin taimako kan zakati kamar zakka ta wajibi duk tana cikin sifofin munafikai ba su ba da zakka to shi ma'unun nan fa'uluna min almu'ni daga mu'unu an ka ɗebo shi wa huwa alhayyul yasir shine abu mai sauki al-yasir wanda dan kadan shi aka ce ma'un to wal ma'un abinda aka ce ma'un huwa